Masoyiyata, a yau ina mai sanar da ke kwana na 7 kenan rabona da abinci. Hakan ya biyo bayan fushin da kika yi da ni ne, kuma na yi hakan ne duk don na rage raɗaɗin da ke cikin zuciyata. Amma na fahimci hakan ba sauƙi ba ne ga zuciyata, domin kuwa ko da shekara 100 zan yi da yunwa, na fahimci hakan ba zai iya zama sauƙi ga zuciyata ba, domin kuwa rashinki a gurina ya fi min zama da yunwar wahala. Wannan shi ne dalilin da ya sa na dawo gare ki, kuma nake buƙatar da ki yafe mini a masoyiyata. Sannan ina buƙatar ki hukunta ni, ta yadda ko da gaba ba zan iya sake yi miki laifi ba. Zan so ki bani dama, zan ɗauki cokali ne in sa shi a cikin wuta, ya tsawon daƙiƙa 30, sannan zan ɗauke shi ne in saka shi a cikin jikina duk inda kika zaɓa ya masoyiyata. Zan yi hakan ne kawai don dai ranki ya fari, bisa kuskuren da na yi miki. In dai kin yarda na yi miki, zan yi miki fiye da haka ma ya masoyiyata. Ni dai kawai burina ki daina yin fushi da ni, ya bar ƙaunata. I love you ya masoyiyata. Ina matuƙar ƙaunar ki forever.